abokina wai ka san iya fatin jiya ya mun fatin bai mun ba ni kwata-kwata fatin bai mun ba haba fatin bai ba me yasa bai ba daga yan mata sun zo da yawa ai shi ne sanadin don jiya matan sun yi suwagin har wasu cikinsu sun sha kodin kai jiya sun sha kodin mana jiya sun sha kodin dangun saura kaɗan idan din yi da na kewaye gaba salat ke banji mana muri hello iya ne Ino ce akan layi ke yin magana ne wa an faɗa mu kun yi faɗa da kai da ce boy wai ko haka ne mun yi faɗa amma ba ni so kina nana ta mun abin da ya mun na faɗa miki na san sai kin ja mai bakon okay ba komai amma ina so ka zo gidana dan yanzu nan zama tattauna da kai da shi kan harkallan nan ta mai gidana wanda ya baku kuma da ni da shi mu da kai da shi akai ko ka manta kai ba zan mazu ba ina ja kana ja you don't forget I'm fast to level ina jiran ka ka zo kar ka karan ko minti daya guys wake up guys muje ka gara da ba amma mu shiga me yasa kika mun haka nan kin san zaki kira wannan shine kika sa na zo gunnan kada ka kara nuna mun hannu in na kara ne za ka yi wanne okay kara ka gani ma kara ka gani ma na ce ka kara ka gani ma